zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sign Marriage kashi na 11. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku da muke kawo muku a wannan tashar taku mai albarka. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan kai ko ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Washe gari da asuba Samha ta tashe ta suka yi sallah. Samha ta ce za ta je Islamiyya a nan masallacin gaban gidan da take. Kamar ta ce za ta bi ta, sai kuma ta share ta fita ita kuma ta gyara kwanciyarta. Bacci ta yi sosai da ranar ta kama Asabar, sai wajen ƙarfe 10:30 Samha ta tashe ta ce, wannan bacci haka Tima? Murmushi ta ce, ban san me yasa bacci na ya ƙaru ba. Ba na gajiya da bacci. Abin kari ta nuna mata ta ce, oya tashi kiyo brush mu yi break, mu zauna mu tattauna. Bata gardame ba, ta yi brush da sabon brush ɗin da Samha ta bata. Ta dawo sai da ta yi walha sannan suka zauna cin abincin. Samha ta tambaye ta wace ce ita, sannan ina mijinta, me ya raba ta da shi har ta fito bata san inda za ta ba a ƙasar da bata da kowa. Ta so yi wa Samha tsallaken labarinta, sai dai ta san mutum yana ƙara ƙima ne da gaskiyarsa. Saboda haka ta sanar da ita gaskiyar labarinta. Sosai Samha ta kaɗu da jin wannan cikurkuɗaɗɗen labari. Ta dube ta tana share hawaye ta ce, ko da na fito bariki Tima, maraice ne ya ja mu. Da iyayena suna raye ba zan yi bariki ba, ko da wani abin zanen ƙaddara ne. Amma ki mahaifiyarki ce ta yarda ki je ki yi sign marriage kawai saboda soyayyarta da kuɗi. Yanzu ga abin da hakan ya janyo, ke ba ki rayu da wanda ya zaɓi rayuwa da ke ba. Kin bige da zagaye duniya. Tima, rayuwarki darasi ce ga mutane. Ba duk abin da kake tsarawa rayuwarka ne yake zama zanen ƙaddararka ba. Tabbas na tausaya miki kuma na tausaya wa masoyinki na gaske. Ma'esh, ki daina zarginsa da watsar da ke. Ba na tunanin a cikin nutsuwa yake. Abu ɗaya da za ki yi addu'a a kai, Allah ya sa maƙiyansa ba su samu nasarar ganin bayansa ba. Da sauri ta ɗago ta ce, sai ya mutu ya bar ni Samha. Me zan ce da abin da ke cikina bayan ya zo duniya ya buƙaci sanin mahaifinsa a lokacin da ban san wani da zan kama a duniya na nuna masa ba. Murmushi Samha ta ce, ai cewa ne a yi addu'a. Tima, ki saki ranki, insha Allahu za mu cinye jarabawar mu. Ni yanzu zan fita, mun yi da saurayina, za mu haɗa a beach. Ba na son ya jima yana jira na. Duk abin da kike buƙata akwai a kicin. Fatan alkhairi ta yi mata, ta shirya ta fice, ita kuma ta kwanta tana lazimi har azahar ta yi sallah. Ta shiga kicin ta yi musu girki, ta jera a danin, ta gyara gidan, ta kunna kallo tana yi. Tana duba agogo, gajiya ta yi da zama, ta koma ɗaki ta fara duba kuɗin da ke cikin jakar da ta ɗauko a gidan Latif. Sai da tsoro ya shige ta, kuɗin ba ƙananu ba ne kuma dukkansu dollars ne. Ta mayar ta zuge ta kwanta. Sai yamma Samha ta dawo suka ci abinci. Tana ba ta labarin beach ɗin da irin nishaɗin da ake samu a kallon ruwa. Ita dai murmushi kawai take. Samha ta ce, ki shirya gobe mu je da ke, za ki ji daɗin gurin. Ɗaguwa ta ce, ni yanzu ina zan iya wannan yinin da kike yi a beach. Bayan haka ma ni yanzu na san nema na ake, dole sai na ɓoye kaina na dogon lokaci. Abubuwa sun lafa, kin ga kuwa zuwa na beach kamar na ce gani ku zo ne. Jinjina kai ta ce, kuma haka ne gaskiyarki, yanzu yaushe za mu je asibiti a yi mana scanning mu ga me za mu samu mu fara siyayya. Hararta ta ce, sai ka ce wani ɗa mai yanci zan tafi yin scanning da wata siyayya. Haɗe rai Samha ta ce, ba na so Tima, ki ringa jin bebin nan kamar a ɗakin aure kika samo shi. Kar ki cire masa karsashin rayuwa mai daɗi. Tun yana yaro mu zama gatansa. Don Allah mu jibanci lamuransa. Insha Allah sai ya rayu rayuwa mai inganci. Tima, wahala nawa da tarko kika tsallake, kuma duk akan abin da ke cikinki da ke kanki. Iya wannan ya isa ki gane akwai abin da Allah yake nufi da kasantar da shi a haka. Bata kuma cewa komai ba, suka kwanta. Samha na wayarta, ita kuma tana karanta wasiƙar jaki har bacci ya kwashe ta. Haka rayuwa ta tafiya cike da ƙalubale kala-kala. Sun samu wata shaƙuwa da aminci tsakaninta da Samha. Komai tare suke, but ita ba ta fita ko ina. Hatta likitan da yake duba ta gida Samha ta kira shi suka sakar masa kuɗi. Wani dare cikin ranakun rayuwarta tana kwance baccinta mai daɗi, tana mafarkin Ma'esh. Wai suna kwance yana shafa cikinta,
yana cewa da ita, wani suna za mu saka wa bebinmu? B. Allah ya sa ya kalanki, ya yi kama da ki. Ai bata gama idasa mafarkin ba ta buɗe idanunta tana rarraba shi saboda wata matsananciyar azaba da ta ji ta ratsa mararta. Ta kuwa zabura ta miƙe tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. La haula wa la quwwata illa billahi al-ali azim. Sunan Allah babu irin wanda bata kira ba a wannan lokacin. Can sai ta ji ciwon ya lafa, ta miƙe da nufin zuwa bayi. Ai bata idasa miƙewa ba, baya ya kamar da ita. Mara ta riƙe, ta ji wani ɗumi yana bin ƙafarta. Daidai lokacin da Samha ta buɗe ƙofar ta shigo, domin tun da EDD ɗinta ya karato, bata yadda ta yi bacci mai tsayi ba, tana yi tana leƙo ta. Wani lokacin ma tare suke kwana. Ganin ta da durƙushe ya tabbatar mata da giji ya zo. Ta ƙaraso da sauri ta ce, Tima haihuwar ce, bari na kira Dr. Malisha ta zo ta duba ki. Cikin few minutes sai ga Dr. Malisha tana dubawa ta ɗago ta ce, haihuwa ce, ba dole mu je asibiti. Bebin yana da girma sai an taimaka mata. Babu musu da ke ta ji damƙar Ubangiji, suka tafi asibiti aka jona mata wasu ƙarafa aka take ta, aka saita wata fitila a gabanta. Dr. Malisha da Dr. Ruda suka dukufa aikinsu cikin ikon Allah. Bayan ta sha ƙari aka ciro mata ƙatuwar bebin ta mace. Baturiya zan ce ma ko Balarabiya oho, don babu ta inda ta kama da akwai jinin baƙar fata a jikinta. Zuwan wannan yarinya duniya a wannan yanayi ya tashi hankalin masu jiran zuwanta duniya a duk inda take a faɗin duniya da suka kasa gano su. Sun ga haihuwar yarinyar, amma bayan haka komai ya ɓace musu. Cikin hikima ta Ubangiji da suka takura ma, sai alƙaluman tsafi suka fara ƙwace musu. Ita kuwa Batul ana ciro yarinyar ta ce a bata a barta. Tun kafin a cire ta daga jinin haihuwa ta fara tofi a barta da ayoyin Ubangiji na tsari da manyan addu'o'in da ta sani na kariya daga kaidi da sharrin maƙiya. Ko da ta gama duk abin da suke mata har ɗinki da aka yi mata, tana maƙale da ‘yarta da bata tsaya ta ƙare mata kallo ba. Amma wani baƙon yanayi yake shigarta na tausayi da ƙaunar gudan jinin nata. Ɗinki ta sha ciki da waje domin dama ko bata ƙaru ba, Samha ta ce idan ta haihu sai an ɗinke ta, to bare ga ƙari an yi mata. Aka ba su wasu magunguna da za ta ringa zubawa a ruwa mai dalam-dalam tana tsarki da shi. Sannan bayan sun huta aka sallame su. Saurayin Samha Faruk shi ne ya zo ya ɗauke su ya kai su gida, suka shiga ɗakin da ta sauka tun zuwanta. Nan suka raka ta, ta zauna, sai yanzu ta samu damar buɗe fuskar yarinyar, ta zuba mata idanu tare da sauke ajiyar zuciya. Wannan shi ne madara mai kama da nono, zam bebin da ubanta take kama. Hatta lips ɗinta da yatsun da komai dai, wasu hawaye ne suka zubo mata. Ta share tare da runguma yarinyar, soyayya ta gama ish a hankali ta ringa kwaranyewa tana komawa kan yarinyar. Sosai ta ringa jin tausayi da ƙaunar bebin na zaga ruhinta. A hankali ta furta alhamdulillah ala kulli halin. Hawaye ne yake sintiri a fuskarta wanda bata san na menene ba, farin ciki ko baƙin ciki. Ba ta jin ‘yarta a matsayin wata marar galihu, duk da ta san ba aure aka yi irin na sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, amma dai da sauƙi tunda ba a gantali ta same ta ba. Da yarjejeniya aka samar da ita. Samha ce ta shigo ɗauke da kwaf na tea da soyayyen dankali da kwai ta ajiye a gefe ta ce, matsalar ki kenan Tima, yau muna cikin farin ciki, ina can ina stated da Jenny, ke kuma kina nan kina kuka saboda ke mai wahala ce. Ni fa yau jina nake kamar a filin arfa, ni ma na zama mum, don Allah ki ware, me ne a ciki? Duka fa a duniya ne, ni ma ina da Jalal ɗina, yana gurin babansa ne, ya je hutu, but anytime zai dawo, saboda na kira dad ɗinsa na ce ya kawo min shi, mun yi baby ya zo ya ga kanwa. Kallanta dai ta ce, ke na ki halattacce ne ko Samha? Murmushi dai ta share hawayen da ya kawo a idanunta ta ce, kamar yadda Jenny take, haka shi ma yake. Lokacin da Chadi ta yi min zafi, na rasa tudun da zan hau na zauna, mafita ta kulle min, hatta kuɗin abinci ya gagare ni bare na zuwa makaranta. Sai na yanke shawarar haƙura da komai, na tafi Algeria domin neman kuɗi. Tima, haka na je wajen wani mutum a unguwarmu da yake fitar da matasa ƙasashe don neman abin dogaro da kai. Na sanar da shi ƙudurina na tafiya Algeria. Ya tsaya ya gama sauraro na sai ya ce zai mun hoto. Ban ja ba, na amince. Ya ɗauke ni hoto ya bani kuɗi mai yawa tare da waya mai layi ya ce na je gobe zai kira ni.
Haka aka yi Tima, washe gari ina kwance a boys quarter na gidanmu da ƙanin babana ya karɓe ya kore ni daga cikin gidan kuma ya kafa min dokar kar na ƙara shigar masa gida domin ba zan shafa wa matarsa da yaransa HIV ba, kasancewar ita ce ajalin mahaifana. Wayar da Abdullahi ya bani ta yi ringin ya ce na zo na taho da shirina tare da tambayata ina da passport. Na ce masa amma zuciyata ta yi mamakin yadda za a tambaye ni passport ni da zan yi tafiyar mota. Haka cike da ɗoki na tafi. Bayan ya sallama bakinsa ya dube ni ya ce, Samha, na daɗe ina tausayin rayuwar da kike tun bayan rasuwar mahaifanki, saboda haka na yanke miki wani hukunci domin ki samu damar da ta dace da ke. Akwai wani mutum a Cairo, Egypt kenan, yana neman wadda za ta zauna tare da shi ta kulan masa da gidansa tsayin shekara guda. Zai baki $2.5 million a cikin shekara ɗaya. Kin ga kuwa aikin hai. Yawan kuɗin bai bani damar tunanin irin aikin da zan yi ba. Haka na amsa. Ni dai haka muka fita da Abdullahi ya yi mana urgent booking. Zuwa 3 na yamma muka tashi sai birnin Cairo. Mota aka turo ta ɗauke mu. Aka kai mu wani katafaren gida. A nan wajen 9 na dare ne wasu motoci suka zo suka ɗauke ni. Tun a nan na fara raina kaina da jinjinawa haukana. Tima wani gida ne mai zubin gidan sarakai aka kai ni. Aka tafi aka bar ni na rayu tsayin sati 2. Ni kaɗai kafin Kazim ya zo gare ni. Ranar da ya zo, ranar ya sa min kuɗina a account ɗina da aka buɗe mu. Kuma a ranar ne ya bayyana min aikina. Na raina kaina, na yi kukan da bani da mafita. A ƙarshe dai na ba shi dama. Kin san damar da na ba shi? Zai yi mu'amala da ni har na samu ciki. Idan na yi ciki na haifa masa baby zai sallame ni na tafi na bar masa baby. Na amince ne saboda bani da mafita. Haka muka fara rayuwa da shi cikin ikon Allah. A watan kuwa na samu ciki. Tima na ga gata har ciki na ya isa haihuwa. Aka yi min CS aka cire min yaro na namiji Balarabe mai kama da ubansa. Idan na kalli yaron nakan yi kuka matuƙa da tuna cewa ba zan rayu tare da shi ba. Ban san meye ya zo ran Kazim ba. Bayan na ji sauƙi wata rana ina zaune a ɗakin ina fidin Jalal ina kuka. Ya shigo ya same ni ya tsugunna a gabana ya ce min, Samha, ɗagowa ne na kalle shi. Ya sanya hannu ya share min hawaye ya ce, kin san dalilin da ya sa na zaɓi na yi miki ciki ki haifa min bebin nan? Bai bani damar ba shi amsa ba ya ce, tun ina ƙarami a dokar ƙasarmu aka haramta min aure saboda dalilin da har yau ban san wanne ba ne. Shekaruna sun yi nauyi gashi na jarabtu da son samun ɗan kaina. Duk abokaina suna da yara. Me yasa ni zan kasa samarwa kaina ɗan da zan ke kallo ina jin daɗi? Ba ni da kowa sai shi kaɗai. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarami. Mahaifiyata ma bayan rasuwar mahaifina tana da cikin ƙanina aka kashe ta. Na tsira ne saboda ba na tare da masarauta tun da aka yaye ni. Na yi tunanin riƙe Jalal a gurina sai dai na fahimci idan na riƙe shi za a farauci rayuwarsa. Saboda haka zan canza miki ƙasa. Za ki rene shi cikin kulawa da gata ya rayu kamar basarake. Wannan shine dalilin zuwa na Australia. Ya bani wannan gidan da motar hawa. Ya zuba min mazajen kuɗaɗe a account ɗina. Tun daga wannan lokacin bai ƙara neman wani abu a gurina ba. Muna rayuwa da ni da ɗansa cikin gatansa da kulawarsa. Tima, ina son na yi aure saboda na riga na saba da maza. Ba na iya tsare kaina. Sai dai kuma duk duniya uban ɗana shine namijin da nake so. Shi kuma har yanzu Emirate ɗinsu ta ƙi ba shi damar aure. Jinjina kai Batul ta cikin tausayin kansu ta ce, duk da haka gara ke Samha. Maybe society ɗinku ba za su kyamace ki da ɗanki ba. Ni kuwa ‘yata za ta zama abar tsangwama idan na koma ƙasata. Da wannan na fara tunanin ya zan yi don hana ta shiga taskon rayuwa. Ɗaukar yarinyar ta ce ita dai babu abin da ya dame ta. Bacci take hankali kwance. Ranar sati guda yarinya ta ci suna Aisha, suke kiranta da Jenny. Duk da bata san ma'anar sunan ba. Zaɓin Ma'ash ne a mafarki. Haka kwana 3 da suna Jalal ya dawo da yaro kyakkyawa masha Allah. Kulawa sosai Batul ke samu ita da Jenny. Cikin watanni 6 da suka biyo baya ne a hankali yau da gobe da kuma yanayin mutanen da take rayuwa a cikinsu. Ita ma ta fara sakewa suna fita beach su yi nishaɗinsu. Abu ɗaya da yake neman hana Batul kwanciyar hankali yadda idanun maza ke kanta. Duk wani motsinta sai ta samu mai tankawa. Duk kuwa da cewa ta ƙi ba da dama. Cikin hakan ne Samha ta samun mata aiki a babban restaurant ɗin da take aiki. Ta ji daɗi sosai. Kaɗaici na damunta idan Samha ta fita ta barta. Suka sanya Jenny makarantar da Jalal ke zuwa. Kullum za su kai su idan sun dawo su ɗauko su.
haka suke gudanar da rayuwarsu ko a restaurant ɗin haka take fama da mutane maza da mata. Allah ya yi mata baiwar mutane, ita kam abu ɗaya ke dakatar da ita da kula kowa. Duk kuwa da yadda mai masaukinta take ba ta shawarar sakin jiki ta yi rayuwarta da ‘yanci, shi ne tsoron sake afkawa matsala. Zuwa wannan lokacin har ta gaji da kiran wayar Mahesh, ta haƙura ta sallama tana jin cewa ita kaɗai ce kawai ke da Jenny. Ta yi nufin shirya tafiya don zuwa ta gano me yake faruwa. Sai dai tuna turakunan da rayuwarta ta tsallake har Allah ya kawo ta yanzu. Yana kashe mata gwiwa, ƙarshe ta sanar da Samma sosai ta fusata ta ce, idan shi bai neme ki ba, Mom Jenny, bai kamata ke ki zuwa da ‘yanci ki neme shi ba. Ai shi ne yake da abin nema a gurinki. Kin ga kuwa shi neman ki ya kama. Haka ta haƙura ta sallama. Yau da ke Asabar ce ba su da aiki, suna zaune a falo. Jenny ta miƙe ta fara tafiyarta. Sosai shekara 1 da rabi. Batul ta dubi sama ta ce, kin san me yake zuwa raina? Girgiza mata kai ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ina son zuwa Najeriya, mahaifiyata nake son na je na gani. Jinjina kai ta ce, ni ma ina shirin yi miki maganar, kika riga ni, duk da cewa babu abin da na bari a Chad. Ina son zuwa na ga ƙawaye da 'yan uwana da suka wofantar da ni. Kin ga daga nan sai mu yi Najeriya, yanzu mu shirya tafiya. Yaushe kike ganin za mu tafi? To masu sauraro, mu kasance da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda taku Barista Fauziya Tasi Umar ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Da wannan nake cewa idan kai koki ya kasance baki a tashar tamu, ku ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma sai idan ya zama kai ko ke baki a tashar. Mu haɗa wani jikon masu sauraro.